Turka shi nesa ta zo kusa. Masu sauraro a yau za mu kawo muku cikakkun labaran kamar haka. Duk da cewa kowa ya san wannan fitaccun jarumai guda biyu, Maryam Yahaya tare da Shamsu. A yau Shamsu yana dariya akan cewa nesa ta kusan zuwa kusa, duk da cewa ya riga san Maryam Yahaya saura Chris ta zamanto matansa. Duba da haka ne Maryam Yahaya ta ɗauko waya take ce ma Shamsu saura Chris ka zamanto uban 'ya'yana. Masu sauraro idan wannan shi ne farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, namu so don Allah da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode. Masu sauraro duba da shakun wannan fitaccun jarumai ya sa duniya ko ta ina ana maganganun su da cewa gaskiya soyayyansu ya yi ƙarfi matuka tsakanin Maryam Yahaya da Shamsu. A cewar fitaccen jarumin nan Shamsu, tsakaninsa da Maryam Yahaya tamkar Hassan ne da Husaini don ta zamanto wata jini ne daga jikinsa. A cewar fitaccen jarumin dukkan masoyansa ku shirya shan biki don shi ma ya kusan zamanto ango mijin amarya, sannan angon nan na Maryam Yahaya. Masu sauraro idan wannan shi ne farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, namu so don Allah da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.